Assalamu alaikum ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa, ma'abota masu jin waƙoƙin auta MG Boy, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kada ka manta idan yau ne farkon zuwanka wannan channel muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu mai albarka wanda muke kawo muku sababbin shirye-shirye domin nishaɗantar da ku. Auta MG Boy ya yi wata sabuwar waƙa wadda ya sa mata suna Aminiya. Waƙa ce wadda ta zo da sabon salo, sannan kuma idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari wajen rera waƙar nan, sannan kuma waƙa ce wadda take tafiya daidai da zamani. Idan baka saurare ta ba ka daure ka saurare ta. Wannan waƙa ta nishaɗantar da masoyansa ce, domin masoya idan suka saurari wannan waƙar za ka tabbatar da cewa sun yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari wajen rera ta, sannan kuma su kansu masoyan nasa za su ƙara alfahari da shi wajen irin rera waƙoƙin da yake. Zan so ka saurari wannan waƙa wadda ya sa mata suna Aminiya, sannan kuma ka bayyana mana ra'ayinka akan irin waƙoƙin da Auta MG Boy yake domin faranta muku rai sannan kuma da nishaɗantar da ku. Sannan kuma muna ba ku masu haƙuri akan rashin sakin sababbin update, wato sakin sababbin waƙoƙi da muke kawo muku sharhinsu. Hakan ya faru ne sakamakon wani ɗan gyare-gyare da muke yi a tasharmu. Mun gode da bibiyarmu a wannan tasha mai albarka.